ya tabbata a cikin hadisi ingantacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ba zan haɗa wa bawa na tsoro guda biyu ba, ya ji tsoron Allah a nan duniya kuma Allah ya sa ya ji tsoro a gobe kiyama, a ba zai yi ba. In dai ya tsoraci Allah a nan duniya to a gobe kiyama tasowa ma da za a yi a cikin kabari shi ba da damuwa. Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, wannan babban firgici da za a yi na hilin kiyama su masu tsoron Allah ba zai firgita su ba kuma ba zai tsorata su ba, saboda mi zuwa ga ubangiji ne suke tafiya. Shi yasa tun a nan duniya lokacin da za su bar duniya ake musu albishir, Allah ta'ala zai ce mala'iku su gaya wa annan ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai wadda kika yarda da Allah, nutsatsar rai wadda kika yarda da Allah a matsayin abin bauta, Allah ya yarda da ke a sanadiyar aiki da kika yi, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ta'ala in yana magana akan cewa ta shiga tare da bayi na gari sannan kuma ta shiga tare da bayan Allah gidan aljanna.